Dare ne mai duhu babu wata, iska kuma tana hurawa da sauti mai ban tsoro kamar tana raɗawa asirai na da. A wannan daren, Ahmad, mutumin da yake son kasada, ya yanke shawarar zuwa wani tsohon gida marar kowa wanda mutane suke guje masa suna cewa aljanu ne ke cikinsa. Ahmad bai yarda da waɗannan labaran ba, kuma yana murmushi da kwarin gwiwa yayin da yake shiga gidan mai duhu. Lokacin da Ahmad ya shiga, ya ji wari mai ban mamaki kamar cakuɗa ƙasa tsohuwa da tsatsa. Gidan ya yi shiru sosai, har yana iya jin bugun zuciyarsa. Ya fara yawo tsakanin ɗakuna masu duhu, kuma a kowane kusurwa yana jin kamar akwai wani abu da yake kallonsa. Ba zato ba tsammani, ya ji sautin dariya mai sauƙi yana fitowa daga ɗaki a ƙarshen hanyar. Dariya ce mai sanyi, tana sa gashin jiki ya miƙe. Ahmad ya yi ƙoƙarin zama mai ƙarfi, amma tsoro ya fara shiga zuciyarsa. Ahmad ya isa ɗakin da sautin ya fito. Daki ne mai duhu sosai, amma ya ga wani abu yana walƙiya a kusurwa. Lokacin da ya matsa kusa, ya ga wani tsohon hoto rataye a bango. A cikin hoton akwai wata yarinya ƙarama tana murmushi mai ban mamaki. Idanuwanta kuma suna kama da suna bin motsinsa. Yayin da yake kallon hoton, ya lura cewa murmushin yarinyar a hoton ya fara faɗaɗa a hankali, kuma idanuwanta sun koma ja mai duhu. Ahmad ya yi ihu ya ja baya daga hoton, ya faɗi kasa. A wannan lokacin, ya ji hannu mai sanyi ya taɓa wuyansa daga baya. Ya daskare a inda yake, bai ma iya numfashi ba. Ya ji wani raɗa kusa da kunnensa yana cewa, "Barka da zuwa gidanmu, Ahmad." Kashi na biyu. Fuskokin shedanu. Lokacin da Ahmad ya juya a hankali, bai ga kowa ba, amma ya ga hotonsa a cikin wani tsohon madubi mai fashewa a bango. Ba hotonsa ne kaɗai ba, a bayansa, fuskoki da yawa masu ban tsoro sun bayyana. Wasu daga cikinsu suna da ƙaho kamar shedanu, wasu kuma idanuwansu baƙi ne gaba ɗaya, wasu kuma fatarsu ta yi tsatsa kuma tana da ban tsoro. Fuskokin suna murmushi da mugunta, kamar suna jiransa. Ahmad ya fara gudu ba tare da tsayawa ba, yana buɗe ƙofofin yana rufe su, yana ƙoƙarin neman hanyar fita. Yana jin sautin da ke binsa, takun kafa mai sauƙi, nishi mai natsuwa, da dariya mai mugunta da ke haɗuwa da juna. A duk lokacin da ya waiwaya baya, yana ganin ɗayan waɗannan fuskokin yana ɓacewa da sauri. Yana jin kamar suna wasa da shi, suna kewaye shi daga kowane ɓangare. Ya isa wani tsohon matattakala mai fashewa wanda ke kaiwa zuwa bene na ƙasa. Ba shi da wani zaɓi sai dai ya sauka. A duk lokacin da ya sauka mataki, yana jin sanyi yana ƙaruwa. Lokacin da ya isa ƙasa, ya iske kansa a cikin wani rami mai duhu da ɗanshi, yana wari kamar mutuwa. A tsakiyar ramin, akwai wani babban da'ira zana a ƙasa, kuma a ciki akwai tsofaffin 'yan tsana masu fashewa, suna kama da yara. Ba zato ba tsammani, 'yan tsana sun fara motsawa a hankali. Suna ɗaga kawunansu suna kiran sunansa da murya mai siriri kuma mai ban tsoro. "Ahmad, ba za ka iya guje mana ba, yanzu kai ɗaya ne daga cikinmu." Sautin ihun Ahmad ya cika ramin, amma babu wanda ya ji shi. Fuskokin masu ban tsoro suna fitowa daga duhu, suna matso masa a hankali, kuma murmushinsu na mugunta yana ƙaruwa. Wannan daren, Ahmad bai taɓa fita daga tsohon gidan ba, kuma har yanzu mazauna ƙauyen suna jin ihu lokaci-lokaci yana fitowa daga gidan. Kuma suna cewa ruhin Ahmad ne wanda ya zama ɗaya daga cikin rayukan da suka ɓace a wurin bayan da 'yan tsana masu motsi suka mallake ramin, kuma ihun Ahmad ya ɓace cikin duhu. Babu wata alama ta rayuwarsa,
Amma labarin bai ƙare a nan ba. A wannan daren mai duhu, kuma da fitowar alfijir na washegari, mazauna ƙauyen sun ji sautin kuka mai rauni yana fitowa daga gidan da aka yashe. Ba kukan yaro ba ne, sai dai kuka ne mai zurfi kuma mai karya zuciya, kamar ruhin da ya sha wahala mai yawa. Babu wanda ya yi kuskuren kusantar gidan, amma Fatima, tsohuwar mai hikima a ƙauyen wacce take magana game da ruhohi da aljanu tun da daɗewa, ta yanke shawarar yin wani abu. Ta ji cewa sabon rai ya shiga cikin ruhohin da suka ɓace, kuma yana buƙatar hutu. Fatima ta ɗauki Alƙur'ani da ruwan da aka karanta masa, kuma ta nufi gidan da tako a hankali kuma tabbatacce. Lokacin da Fatima ta isa ƙofar, ta sami ƙofar a buɗe kaɗan. Ba ta ji wani sauti ba, amma ta ji sanyi mai tsanani yana ratsa ƙasusuwanta. Fatima ta shiga gidan, kuma yanayin ya fi ban tsoro fiye da yadda ta zato. Ganin bangon yana kama da yana numfashi, kuma inuwa mai ban mamaki tana manne da kowane kusurwa. Lokacin da ta isa ramin, ta lura cewa ƙamshin mutuwa ya ƙaru, kuma sautin kuka ya ɓace gaba ɗaya. Fatima ta sauko matattakalar a hankali, kuma a kowane mataki tana karanta ayoyi daga Alƙur'ani mai tsarki. Lokacin da ta isa ramin, ba ta sami Ahmad ba, ba ta sami wani gawa ko wata alama ta wanzuwarsa ba, amma ta ga wani sabon abu. Ɗaya daga cikin tsofaffin 'yan tsana a cikin da'irar yana riƙe da rigar da aka yaga, kuma rigar ita ce ta da Ahmad ya saka lokacin da ya shiga gidan. Fatima ta kalli ɗan tsana mai riƙe da rigar. Idanuwanta sun kasance fanko, amma murmushi mai sauƙi ya bayyana a bakinta. Kuma a wannan lokacin, Fatima ta ji wani raɗa yana fitowa daga ɗan tsana. Ahmad ya zama mu. Radan bai bayyana ba, amma Fatima ta fahimta. Ruhin Ahmad ya zama wani ɓangare na waɗannan 'yan tsana. Ya zama ɗaya daga cikin ruhohin da suka ɓace da ke zaune a gidan. Fatima ta rufe idanuwanta kuma ta suma. Lokacin da ta farka, ta sami kanta a wajen gidan, kuma rana ta fito. Ba ta tuna yadda ta fita ba. Fatima ta koma ƙauyenta, kuma ta faɗa abin da ta gani da abin da ta ji. Kuma tun daga wannan rana, babu wanda ya sake kuskuren kusantar gidan da aka yashe. Kuma suna cewa a cikin darare masu duhu, har yanzu za ka iya jin ɗan gajeren dariya yana haɗuwa da kuka mai shiru yana fitowa daga cikin gidan. Kamar suna maraba da sababbin waɗanda abin ya shafa. Bayan da Fatima ta ba da labarinta ga mazauna ƙauyen, tsoronsu game da gidan da aka yashe ya ƙaru. Sun fara guje masa fiye da kowane lokaci, har ma da rana tsaka. Yara suna yin mafarkin mugun mafarki game da 'yan tsana masu idanu fanko. Manya kuma suna tunanin fuskokin mugayen ruhohi da ke zaune a wurin. Gidan da aka yashe ya zama alamar tsoro a ƙauyen. Watanni sun shuɗe, kuma gidan ya zama tatsuniya da ake ba da labarinta daga tsara zuwa tsara. Babu wanda ya yi kuskuren kusantarsa, har ma tsuntsaye suna gujewa tashi a samansa. Amma wata rana, wani matashi baƙo ya bayyana a ƙauyen. Ana kiransa Yusuf, kuma ya yi kama da bai san komai game da labarun gidan da aka yi wa aljanu ba. Yusuf yana neman wuri mai natsuwa da dacewa don rubutu, domin shi marubucin labarai masu ban tsoro ne. Lokacin da Yusuf ya tambayi wuri don zama, mutanen ƙauyen sun gargaɗe shi game da gidan da aka yashe, kuma sun ba shi labaran da suka faru a cikinsa, musamman labarin Ahmad da Fatima. Amma Yusuf, marubucin labaran tsoro da ke neman ilhami, bai ɗauki maganarsu da muhimmanci ba. Akasin haka, ya ji sha'awa. Wannan shine wuri mafi dacewa don rubuta labari na gaskiya kuma mai ban tsoro. Ya faɗa wa kansa da murmushi mai ban mamaki. Yusuf bai saurari gargaɗinsu ba. Wata dare,
ya ɗauki jakarsa da kayan rubutu, kuma ya nufi gidan da aka yashe. Lokacin da ya isa ƙofar, ya ji sanyin iska yana ƙaruwa, da wani wari mai ban mamaki yana cika iska, amma ya watsar da duk wannan, kuma ya shiga gidan da kwarin gwiwa. Hasken wayarsa ta hannu yana raguwa yana ƙaruwa lokaci-lokaci, kamar akwai wata ƙarfi mai ɓoye da ke wasa da shi. Yusuf ya shiga ramin, wurin da Ahmad ya ɓace. Da'irar tana nan a wuri, kuma tsofaffin 'yan tsana suna warwatse a kusa da ita. Yusuf ya zauna a tsakiyar da'irar, kuma ya fara buɗe littafinsa don fara rubuta kalmomin farko na sabon labarinsa. Yayin da yake rubutu, ya ji wani sanyi yana taɓa kafadarsa. Yusuf ya juya da sauri, bai ga komai ba, amma ya ji wani sauti yana raɗa a gefensa. Baƙo sabo, labari sabo. Kuma a wannan lokacin, duk fitilun wayarsa sun mutu. Duhu ya mamaye ramin. Yusuf ya ji numfashi mai sanyi yana kewaye shi daga kowane ɓangare. 'Yan tsana a cikin duhu suna kama da suna motsawa, kuma sautin murya mai laushi ya fara cika wurin. Sautin nishi, da dariyar yara, da raɗa da ba za a iya fahimta ba. Yusuf ya gane a wannan lokacin cewa ya yi babban kuskure. Wannan gida ba tatsuniya ɓace kawai, sai dai kurkuku ne na ruhohi. Kuma yanzu shine sabon baƙon da ba zai taɓa fita daga cikinsa ba. Yusuf ya fahimci gaskiyar da ke tattare da tsoro. Wannan gida ba tatsuniya ɓace kawai, sai dai kurkuku ne na har abada ga ruhohi. Numfashi mai sanyi yana kewaye shi, kuma sautukan murya masu laushi suna ƙaruwa, da yatsun da ba a gani suna riƙe shi. Ya yi ƙoƙarin yin ihu, amma muryarsa ta shik a makogwaronsa. Ya ji jikinsa yana sanyi a hankali, kuma idanuwansa suna buɗewa cikin tsoro yayin da fuskoki masu ban tsoro suka bayyana daga duhu kuma suka manne masa. Ya ga fuskokin Ahmad da yarinyar da ke da murmushi mai ban mamaki, da kuma 'yan tsana da ke kiran sunansa. A wannan lokacin na ƙarshe, fuskokin basu da ban tsoro kamar yadda suka zama sanannu. Yusuf ya ji an ja ruhinsa a hankali, kuma ya haɗu da inuwa masu sanyi a cikin ramin. Babu kuma Yusuf marubucin da ya zo neman ilhami, sai dai ya zama sabon ƙari ga rukunin ruhohin da aka kulle a gidan. Fuskarsa ita ma ta zama ɓangare na fuskokin da ke bayyanawa da ɓacewa. Kuma dariyarsa ita ma ta haɗu da dariya shiru da ke cika wurin. Kuma tun daga wannan dare, mutanen ƙauyen ba su sake ganin Yusuf ba. Labarinsa ya zama ɓangare na tatsuniyoyin ban tsoro da suke ba da labarinsu game da gidan da aka yashe. Suna cewa idan ka kusanci gidan a cikin darare masu natsuwa, za ka iya jin sautin alƙalami yana gogawa a takarda a cikin ramin, da kuma wani sauti mai laushi yana raɗa kalmomi masu ban tsoro. Kamar Yusuf yana ci gaba da ƙoƙarin rubuta labarinsa na ƙarshe. Labarin tsoro mara ƙarewa. Wannan shine ƙarshen labarinmu na yau. Ina fatan na isar muku da shi ta hanyar da ta burge ku. Idan wannan shine karo na farko da kuke kallo na, to kada ku manta ku yi rajista, subscribe a tashar. Kuma idan ku masoya na ne nada, to kada ku manta da like da kuma kunna kararrawar sanarwa domin ku sami komai da wuri. An sami miliyoyin kallo, amma lakin ba su kai 100,000 ba. Ta yaya? Dole ne in faɗa muku. Ina son wannan bidiyon ya kai like 100,000. Zai yiwu ko ba zai yiwu ba? Na farko da na fara roƙonku wani abu. Ku zo, like. Kuma a ƙarshe zan faɗa muku. Ina son ku sosai, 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 su ma sosai. Allah ya ba ku lafiya da ƙarfi. Ni ɗan uwanku ne Muhammad Al-Abbas. Ku bani runguma, amma mafi ƙarfi a duniya.